Ku danna subscribe domin samun sababbin shirye-shiryenmu cikin sauƙi. Sannan ku danna ƙararrawar sanarwa don sanar da ku da zarar mun ɗora bidiyo. Mun gode. Darajar iya mace aure gaskiya kuma kowa ya yi aure to a yi mishi barka ya samu rabo ya gantu kuma ya fita layi na da bani da shi. Darajar namiji, darajar iya mace aure gaskiya kuma kowa ya yi aure to a yi mishi barka ya samu rabo. duniya ya dayantu kuma ya fita layin wanda ba su da shi. San wannan ba Haka ne, wanda duk yayi aure mai wuya kaga bai yi kiba ba. haka ne, Hankalinsa ya kwanta yayi bulbul kaga ya zama babba. haka ne, Ana son aure sai dai time ne bai ba. Haka ne. Ya Allah ka ɗayanta ni in yi na san in nayi sai na yi jiki. darajar namiji, darajar iya mace aure gaskiya kuma Kowa ya yi aure to a yi mishi barka ya samu rabo. duniya ya dayantu kuma ya fita layin wanda ba su da shi. Da in na yi aure ba za na kara barar girki ba. Haka ne, An dafa mani taushe in ɗaga wa ciki na duba. haka ne, Cikin siyalan na sanni ba ɗan yaro ba. haka ne, Ko a bani a baki duk da yalla bai hani ba. haka ne. Mutum ya yi aure tattalin za a ke yi ya daina haki. Darajar namiji, darajar iya mace aure gaskiya kuma Kowa ya yi aure to a yi mishi barka ya samu rabo. duniya ya dayantu kuma ya fita layin wanda ba su da shi. Maganar kwana shago in na aure shi kenan. Haka ne, Wani cizon sauro da takura sun kare kenan. haka ne, Ana katifa amarar gado duk zan fita wannan. haka ne, Wani kwaso bargo da dan bulo ita za ta yi wannan. Haka ne. Gaskiya mai aure gayo bai rike shi idan muna da rabo. darajar namiji, darajar iya mace aure gaskiya kuma Kowa ya yi aure to a yi mishi barka ya samu rabo. duniya ya dayantu kuma ya fita layin wanda ba su da shi. Sabuwar rayuwa za ka tsinci kanka idan ka yi mata. Haka ne, Ita ce sirrinka kai ma kai ne sirrinta. haka ne, Kasance tare a rayuwa haka ya zama bauta. Haka ne. Har girman ku ya karu ku kara kima ko a makwabta. Haka ne. Sabuwar ni'ima sai kana da aure ka tara wanda ba ya da shi. darajar namiji, darajar iya mace aure gaskiya kuma Kowa ya yi aure to a yi mishi barka ya samu rabo. duniya ya dayantu kuma ya fita layin wanda ba su da shi. Aure sirri ne ga wanda ya yi ya sirri bar shi. Haka ne, Kuma ko a mutane kalar jikin shi tana nuna shi. haka ne, Haiba da kamala da martaba da irin tsarin shi. Haka ne. Ce ido mudu ne da ka gane shi kana gane shi. Haka ne. Mutum mai aure wallahi yayi daban da waɗanda ba su da shi. darajar namiji,